amma ba da salamu alaikum rahmatullahi wa barakatu. Farko dai kafin fara wannan katu wannan sace abin da ya faru a Maiduguri, muna roki Allah ya masu kariya, Allah mana musulmi baki da kariya. Yan wadda suka kone, ko wanda aka sace su, ko wanda aka kashe su, Allah ya sa su a cikin rahamansa. Kuma jiya shekau ya ranar alhamis ke na ya ba da sako ya nuna cewa suka kashe Jafar karara. Ina kira malam Fantami ce ya shiga tetayinsa, to Jafar yana bai kai abin da Jafar ya yi ba. ‘Yan uwana a Afirka, ‘yan uwana a kasan ko Nigeria ko a ina, abin da aka yi wa Jafar ma kaɗan ne. Duk inda kuka samu Isa Ali Fantami ku ɗau mataki a kansa, amma ba haka ba. Isa Ali Fantami ba da turanci ake addini ba. Jafar ma ba abin da ya ce zai biya bukatansa da addini, to baka kai ko ina ba, baka san komi ba a wannan addini. Wannan shabaka ce, kungiya ce Afirka suke daga Mali da waɗannan irin waɗannan na Boko Haram. Kiran da muke ma jami'an tsaro, ba yadda za a yi a zaman lafiya mutum ba hukuma ba ifte na ifi karfi hukuma, in masu ko in maku, ba yadda za a yi daya daga cikin biyu ne. Da ahalinsu da ba su hankura ba yadda aka kashe Jafar, da yanzu ba kasan abin da ake cikin Allah kawai na sani, tun da ba gane ko suwaye ba. Sha ta bala'i suna jefe mu kuma muna gefe hukuma yana gefe. Duk inda jami'an tsaro za su yi su saya su gan cewa an kawo zaman lafiya kasan nan, sun fito karara. Su kuma zaka yi mamaki shabaka ne, ma'ana suna da wurare ne. Ka gan jiya ina sai hikima mai kasa, ina sai kira yan wadda suke Niger da wurare ma shi ya ce Afirka baki daya su fita su sai da za su yi ma Fantami. To kana so ka kashe, kai ba za ka kashe ka ba kai? Kuma kan mangana jini, kai kana nisa da ajinin Allah, ba abin da ya hada ka da ajini. Ka ce manzala bai kaza, manzala ga bindiga annunka, ga uniform annunka, manzala ya sa wannan uniform na arnan da kake sakawa. Kana manganan ta na kuɗi, ka fara kalmomin da baka san shi ba. Yaro, kalmomi arabiya ma ba kyau, ayoyin ma ba kyau. Ka ce mu duk arna ne kai ne musulmi, kuma laifanta da kai wace hanya? To jami'an tsaro daga kayan da Najeriya ne, ba za a tsaya ba. To shanin dai dukkanmu muna cikin haɗari, don fikewa suke su kashe mutum. Amma za a kone bani Adam, a kone mata da yara, a sata wanda za a sata. Kuma suna fita suna nan. Kowane irin kasa ne ke daura gindinsu, kowane irin mutum na girki gindinsu. Aboki adawa bani Adam ne, ba na gira kawai ba ne. Duk wanda yake tare da waɗanda bayan Allah, to yana kin bani Adam kuma bi zat a Najeriya. Ban ga zama ba na shugaban kasa ko jami'an tsaro ko na kowane al'umma ko na sarakuna kowane irin malamai a tashi a sayin da za a zama lafiya wannan kasa. Man Jafar da ya tafi, amma su ma za su tafi. Shagin waya kan daidai. Wannan barazanan banza ne. Wannan barazanan banza ne. Fantami dan boku ne, amma yana ji ne. Shi ba turanci ke ta kama ba. Yaro na Allah ya shirye shi, Allah ina kan abin da Allah ni ma bai dame shi ba, bai doki hankali Fantami ba, ji ne ke yi. Kaga abun nasu akwai hasada ne mafi yawan kalmomin da yake fada. Bai zai fada an yi rida a jidan mai. Kace demokrati bindigan da kake rike ba ni yayin ka suka yi shi ba, bature ne ya yi shi, da boko aka yi shi. Uniform da ka saka da babatin da kake rike, alshashin da kake rike ba mai zugura ka yi shi ba, ba yaren ka aka yi shi ba. Kuma ba wanda ya cika bota ma wani yare. Me yasa ba za ka ce ilimin na akwai amfani a ciki, akwai babu amfani a ciki? Condam shi ka ce kowa arne ne. Ba kawai mai sai da aswaki ka zo ka ruje mutanen ba jami'an tsaro ba su mai da hankali ba. Yaushe yaro zai zo in ga ware da bayan Allah? Daya biyu ne, in ka bauta man ba ka hada Allah da komai ba. Duk kurakuran da kake ga abu ne mai soki, Allah zai yafe maka. Yanzu dan Allah wani musulmi ne yasa yana bauta gunki ko yana bauta wani abu? Hukuncin da kake mangana shana da iko za a yi sa, wanda tarihi ya kuba wannan.
kuma hukunci ba na nufi yanke annu ba ne me sai da suwaki maukaci abin da ana nufi daga tauhidi zuwa har kasa shine hukuncin Allah wanda nusu suke magana atta zamantakewa aure a cikin hukunci yake ba yanke annu ba ne mun kasa muna sallah muna azumi muna hajji muna zaka mun kade ta da Allah bota kuma muna tilawa muna yin abin da shari'a ke yi don bam da iko yanke annu shi kace condemn kace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi democracy ba menene manzo Allah ya koya maka dan zaka yi zabe ya gaya maka yanda zaka nada shugabanni sun fita karara sun kashe Jafar mun gano cincin dama bam yakini sun fito to amma su gani yanda Allah kuma zai yi soro wani yana soro mutuwa ne inda ba ku soro mutuwa mace ta durkusa ta haife ku sauran bani adam na Allah ya durkusa ya haife ku amma saboda hukuma na tsakanin ku da mutane kuna ganin da ba hukuma ba in kun fita kuma zaje ne arzuna kuma sun ware za ku kashe mu ne bangare ce fitina na ke gudu inda kuke gan an ba mace ta durkusa ta haife ku kuke kashe mutane in ba hukuma na tsakanin mu mun gano cewa ku ne haka mu zamna da annunmu ne mu tafi mana mu haɗu a can yadda kake faɗan an ya harce kama fito fito yakin karara mana me na yakin sunkuru ka zo ka kashe dan wanka yana ka kalli siffan da suka kashe Jafar ka ce waɗannan mutanen babu su babu Allah wallahi mutanen da aka kashe iyayensu Mejo aka kashe iyayensu a Badar kafire ne sabagin kafire she wasu laraba suka yaudar manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba su cewa za a zo akwai masu Qur'ani suka sace suka zo suka sayar masu larabawan Makka suka ga wanda ya kashe babansu shi suka sai shi da su rama yayin da aka fita za a kashe shi ce ku kyale ni raka biyu sun ce kai ya alwala ya yi raka biyu ya ce ba na tsoro za ku gani na ji tsoro mutuwa ba da na ci a barin sake raka biyu arna ne makiyan Allah da manzansa ne sabage wallahi sun bar wannan sahabin yayi sallah amma ku zo ku samu mutum dan wanka Jafar ina cikin suge da ku harbe shi daren jum'an ka zo kana alfari ka kashe shi hukuma na tsakanin mu amma kuma abin da hukuma zai yi don shabaka ne daga nan har Mali da sauransu ba na gira kawai ba ne in duniya sun gan cewa kun kasa na gira ko ma za su kafa nasu su kare kansu duk dole hukuma ya tashi ya kare mu da waɗannan mutanen saboda yakin sunkuru suke yi ya fito kara suka kashe Jafar wai Jafar ya yi haka fiye da haka me yana yi haba dan Allah ba yaro yaushe kai karatu mai sai da aswaki anan suka zo suka kwanta suka yi jayaya ba abin da suka iya ba da kuna zuwa na kuna gaya da malami ba kun ci nasarar ne ai shugaban kai ba kai ba shugaban ka mai mukaba da fantami ya kada shi ba kai ba shugaban ka su ta yi wani suna zama wani na saurin mutuwa ne wallahi hukuma gara su tashi hukuma su tashi shi magana abu inda kasan waje ne suke waje kowane irin kasan waje ne aboki adawa mu ne gara a tashi a fita don kashe wani ba wani abu ne amma kuma na tsoro garwashin matasa da azubai babu abun yi in wani fitina ke to ba zai yi kyau ba komai sauki ne amma keta a fitina shana ba zai taso ba don ko yarda da abin da yake botawa wani bai yarda a za ta kashe masa malamai ba bai zai zata ba yarda ba in ba lai masa ya mana ga makatar ba inda aka janaiza man Jafar aka ilani jihad za zama lafiya ne amma muna da ciyawa muna da masu albarka wallahi ana cikin gaman jana'izan aminu ku yankura ku nemo ladawurin Allah ku yankura ku nemo ladawurin Allah ba shi kare suke nufi ba aka kwanta ficinan da manya irin su suka kwanta da ficina boye caya hankuri da an tashi yayin fitina yanzu na gida zaman lafiya ke yi ne wani yaro ba kawai yana sai da aswaki zai boye yana kashe mutane kuma ku mai da shi Allah koma waye suke bayansa in kasashen waje ne mu ma mu fito mu nuna a nuna fada su waye ne Jafar da ya mutu amma wallahi kasatin sa mai fika karatun sa mai fika inuwan ma ya fika ya tafi amma duk duniya suna karuwa a gunsa
kai kake zina da yaran mata ka kwakwashe yaran mata mutan ka tafi da suka ce ganima ka fita kana mangana jini. Dole ne hukuma ya tashi ya zama masa dole. Kowane irin kasa ne ike tare da Boko Haram, ike tare da wasu kungiyoyi masu tada fitina, wallahi Najeriya ta yake su, kuma insha Allah Najeriya ta ci nasara. Amma wannan zaman zai zama bala'in da babu shi. A ta kone mutane a cikin mota. Annan muke ma abin nan gwamna Maiduguri addu'a, Allah ubangiji ikara irin su 1000 a Najeriya. Allah ya masa kariya, Allah ya kara masa imani, kuma malamai su rike shi su ringa koya masa ajini ci gaba. Jara'an da yake da shi sai wanda yake Allah ya taimake shi. Wannan shine gwamna. Shine gwamna. Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am.